Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina al'ummar da ke karamar hukumar Ungwaggo, albishirinku, sabon tauraro ya bullo, haske ya leka gidan kowa. Honorable Jamilu Abdulsamad Nasidi, dan takarar majalisar jiha a jam'iyyar SDP mai albarka. Kamar yadda kuka sani, wannan bawan Allah shine karansa na farko na tsayawa wannan takara mai albarka domin samarwa da al'ummar karamar hukumar Ungwaggo ci gaba, wanda muke fatan hakan idan Allah ya ara masa dama. Yan uwana mazauna karamar hukumar Ungwaggo, wannan wata dama ce da Allah subhanahu wata'ala ya bamu, kar mu bari, kar mu sake wannan dama ta wuce mu a matsayin mu na masu buƙatar samun canji tare da ci gaba mai daurewa, wanda muke fatan insha Allah a shirye yake don samar da ci gaban talakawa tare da samar musu da walwala da share muku hawayenku. Sai an gwada akan sanna kwarai. Honorable Jamilu Abdulsamad Nasidi ya shirya tsaf don mai da Ungwaggo ta koma sabuwa. Honorable Jamilu Abdulsamad alkhairi ne ga jama'ar Ungwaggo. Allah ya dafa masa a cikin wannan tafiya mai tarin albarka. Amin summa amin. Wannan sako ne daga